Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kuma hada mu ga baki daya a jannatul firdausi amin. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam na kasance ina karatu a Europe. Akwai masallaci daya a sitin da nake, alhamdulillah. Ya ce amma ana sallar juma'a biyu ne a wannan masallacin, wato akwai section in 'yan arabic masu jin larabci zalla da kuma 'yan english masu jin turanci zalla, wadda in 'yan arabic suka gama sai su fice a masallacin masu turanci su masu zo su yi nasu sallah. To malami abin ya daure mun kai saboda har a idi ma haka suke yi. Sai na tambaya sai suka ce space is not enough to accommodate everyone at the same time. Wato wurin ba zai ishi kowa ya zo a lokaci ɗaya a yi sallah ba. Sai yake cewa to shin mana hakan ya dace? Ina godiya sosai da fatan Allah ya sa mu dace amin. Akwai manyan fatawoyi guda biyu da ɗaya korewa ɗaya take yi ɗaya kuma tabbatarwa, kamar lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya na Saudi Arabia an musu wannan tambaya akan masail na ta'addud na masallatan juma'a, musamman ma tambayar da aka musu akan masallaci a Baris shine wato Paris kenan, birnin tarayya, birni na France, a volume na 8 namba na 262 an tambaye su tambaya mai kama da wannan kuma akan Europe din ne, cewa ana yin sallah da ta kai guda biyu a masallaci daya saboda karancin space. Amsar da suka bayar suka ce bata halatta a yi sallah biyu a masallaci daya ta juma'a ba, saboda na farko suka ce dalilin su basu ga wannan abun ya da asali a addini ba, wato ba a samu wani nassi daga magabata da ya tabbatar ba. Na biyu sai suka ce suna ga abun da ya dace a yi shine a rika zuwa ko jeji a samu ko gona a yi sallah, ko kuma a tafi masakin gidan wasu daga cikin musulman ko a falon wani sai a yi jam'i na biyu ko abin da ya kama da haka. Ina karanta tambaya din da amsar da suka bayar gaskiya tun a lokacin da nake muraji'an fatoyin sai na ce watakila wanda ya musu tambayan bai musu bayanin haƙiƙanin rayuwa a Europe ba, don a irin nan ne zaka je ka share gona ka yi sallah ko ka dafi gidan wani ku share falo ku yi. A can aika ba mu gama police suna kofar gidan ku kai wasa sai a jide ku. So ka'ida tana sabawa daga ƙasa zuwa ƙasa, irin freedom na addini a nan da muke da shi a Najeriya har yawa yayi over ma yi mana gaba ɗaya. Amma a waɗancan wuraren ba haka kawai bane zaka zo wai yanzu a nan sai mutum ya je ya samu anguwa kawai sai ya shata masallacin juma'a ya gina, shi sarkin garin ma bai sani ba, kuma ran da aka bude hudubar ma da sarkin ake fara zagi. Ai wani abu sai Najeriya, yancin har yayi yawa wallahi. Wannan yancin kuma ya dace mu duba, don yana da alkhairi kuma iya da sharri ta wani janibin. Wasu fatawoyi da ake ka san ba addini bane, in kuma addinin ya dame ka freedom din ka san wani abin ma da sunan addini rusa addinin ake, ba da addini aka yi ta munanan akidun da aka yi ta a arewacin kasar nan ba, mai tatsina da haramtar da karatu da aikin hukuma, duk ba da sunan addini aka yi ba. In ba a fake da addini ba kai wa zai shiga cikin abin? Ba mai shiga. To shi sa lokaci kuma freedom din in yayi yawa kuma matsala ce, don kasashen da suka fi mu addinin irin su Saudiyan ai babu wannan freedom din, kuma tushen addinin ba daga can bane. So na biyu akwai fatawa ta Darul Ifta Al-Misriya, fatawarsu ta 576 an tambaye su akan wannan, su kuma suka ce halal ne in dai kunci ne na wuri kuma ya faru a Europe. Suka ce ko da liman ɗaya ne zai yi limanci wa set biyu, ɗaya yana farilla ɗaya yana lafila, ko kuma liman daban-daban, suka ce halal ne. Na farko dalilinsu shine sallar juma'a in za a yi abin da za a kiyaye, in za a yi sau biyu ya zama dukkan rukunan juma'a da aka saka da sharuɗanta set ɗin farko da na biyu sun cika gabanin su yi. Dalili na uku kuma shine cewa fa a kiyaye, idan yau na shigo masallaci muka yi set na farko aka haramta na biyu, a garin gaba ɗaya masallaci ɗaya ne ya ce, sai aka ce na biyu ya haramta, to ina za ka je kai sallar juma'a tun da sallar juma'a wajibi ne a kanka. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'.
suratul jumu'a aya ta 10 kenan. Allah sai ya ce ku je ku amsa, to wajibi ne. Aka ce masallaci ɗaya ne a garin, sai ka ce set ɗaya za a yi sallah. Gona da ka ce aje a yi dokar ƙasar ba ta yadda ba. Gidan wani aje a haɗu a taru a yi fakin motoci a shiga a yi sallah a fito, dokar ƙasar ba ta yadda ba. Saboda a Europe akwai Islamophobia. In ka duba research da aka yi last year akan Islamophobia in Europe, kasashen da suke kan gaba a duniya akwai Faransa, akwai Austria, akwai Denmark. Wannan su ne top guda 3 a duk duniya. Sai ka ce musu to set ɗin farko sun yi, kuma baka samu masallaci irin waɗannan manya. In fa ka ji an ce masallaci ya kai masallaci, da cikin masallacin da harabar wani bai wuce dauki mutum 150 ba, komai da komai. Shine sai a ce maka masallaci kaza da ake ji da shi. Mu ne nan za ka ɗauki hekta 4 hekta 5 a yi masallaci, harabar ma har a shigo da motoci. Yanzu muna darasi a nan mota 100 nawa ake fakin a cikin haraba, banda na bakin hanya a cikin nan kaɗai in ka je ka irga ka gani. Ina za ka samu irin wannan a Europe? Ai ba zai yi ba. So in ka haramta musu suka ce na biyun su yi sallah, kuma ba wai sun makara ba ne, masallacin ne ya cika kuma ba a yadda a yi sahu a waje ba. In a wajen ne akwai iyaka, to in ka ce kada ina zai je juma'a ta wajibin? Tunda Allah ya ce wajibi ne yayi, sai suka ce a fahimtar su tunda kunci ne kuma dokar wuri ba ta amince ku je ko ina ku yi ba, a babin larura za a iya yi. Ana iya yin batch na biyu a wannan masallaci, kuma har ga Allah fatawallajina ina da nutsuwa a zuciya cewa wanda suka yi tambayar ba su ba su haƙiƙanin halin rayuwa a Europe ba. Mu Allah ya jarabe mu a rayuwa ta karatu da makamantansu, mutum ya yi shekaru a wurin, ya san yadda dokar wurin take, kuma ya san wahalan samun masallaci. Lokacin da ake fada biladul Andalus, musulunci ya mulki Spain a yanzu shekara 800. Amma bayan an karya daula ɗin, Sevilla a lokacin da ake biladul Andalus na da masallacin juma'a sun fi guda 50. Amma a 2006 dukka Sevilla babu wani asalin special purpose masallaci, wato masallaci da aka gina aka ce sunansa masallaci ne, sai dai shaguna ko building da ake renting a biya kudin haya, a je wajen hukuma a yi rijista tukunna anan ake sallah. Lokacin Frederick Kanute yana dan kwallon Sevilla a 2007 da yake dan Mali ne, musulmi ne, yana da city, ya tashi kuma a Faransa, shi ya fara crowdfunding, aka yi raising 1 million USD, dala miliyan 1, shine aka fara gina masallaci na farko a Sevilla. Amma da garin iya da masallaci 100 guda 50 da yan kai a tarihi na juma'a banda 5 salawat. San a wannan lokacin ba shine aka samu asalin masallaci wanda yake ba wai wani office ne ko shago ake rentin ba, don su a can ana iya yi wurin ibada sai a bada rent, kuma in kun je hukuma aka yi formalizer kuma sai a baku approval ku rika yi. Wannan fa shine na farko a nan 2007, maganar 17 years kawai muke ba nesa ba. So fatawar da aka tambayi lajina, ina da yakinin ba a musu hakikanin bayanin rayuwa take ba, kuma shine hikima ta Allah subhanahu wataala. Ko annabi zai turo, yakan turo annabin da yake rayuwa da mutane, ya san al'adansu, ya san dokokinsu, ya san kuncin rayuwarsu, kuma ya iya yarensu. wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. wani sura kenan? na Ibrahim aya ta nawa? aya ta 3 ko ta 4? So ala ayi halin muhallu shahid shine Allah baya aiko annabi sai da yaren mutanensa, kaga illa bilisani qaumihi. So ala ayi halin abinda na fi nutsuwa da shi yana halatta a yi a babin darura, wallahu ta'ala a'alam.